Assalamu alaikum. Yawa, yaya kake? Da kai da iyalanka. Na yi imani da kai da iyalanka duka kuna cikin koshin lafiya. Wannan ziyara ce kawai na biyo in kawo ma inga lafiyar da kake ciki da kai da iyalanka. Kuma alhamdulillah yanda na ganka. Haji. Sahad. Baka da niyan kawo min wani abu mutum na bako bai bashi komi ba. Ni ba bako ne yanzu a wurin ka, na kawo ma ziyara. Ya naga kai shiru. Me kake nema? Muryar ka? Ya haka? Kuma na san dukkan abinci mai gina jiki ya kamata mace mai ciki ko mai juna biyu ko mace mai shayarwa ya kamata ta rika ci. Lallai kin koyi abubuwa da yawa a wurin mahaifiyarki. Kwanakin baya na san ana son mace mai shayarwa ta rike nononta yayin da take shayar da yaronta. Kamar kin san komai, isa yadda ake karban haihuwa ne. A'a, tukune dai har yanzu ban san yadda ake waɗannan ba. To ina ga wannan shine abin da ya dace ki koya nan gaba. Kina jin ciwo ne? Ina ji kaɗan ne amma zan ji dama. To ni bari in nemi hanyata, zan tashi. Amma ka sani ba ruwana da an kira waya bata shiga ba ko lamba bata shiga ba ko ma ba waya kwata-kwata. Wannan ba damuwa ta bace, amma kuɗina kawai nake bukata ka bani kuma da sauri. Mama Aisha, me kike ganin matsalar mijinmu? Yan kwanakin nan baya mana magana ba kuma ya cin ko abincinmu. Ni ma tunanin da nake yi kenan. Domin ya zama na da shi ni ban taba ganin haka ba sai yanzu. Gaskiya al'amarin babba ne. To yanzu me abin yi? Ni ina tunanin kamar mu je mu same shi, mu roƙe shi ya gaya mana me matsalar shi. Ko za mu iya taimakawa? Haka ne, na yadda da shawararki. Amma idan mun tambaye shi, in bai so ya gaya mana komai, sai mu rabu da shi, ci gaba da addu'a. Allah ya kawo mafita. Zancen ki gaskiya, amma sai nake ganin. To, yaushe kike ganin ya kamata mu je mu same shi mu yi mishi magana? Mu je yanzu? A'a, mu bari sai gobe da safe, domin zai fi gaya mana koma menene. Domin lokacin na tabbata yana cikin kyakkyawan yanayi. Allah ya kai mu da safiya sai mu je mu same shi mu yi maganan ko? To, amin. Zan fita an jima zan je in kai kayana na siyarwa. Don haka zan kasance nan ɗan lokaci a waje. Da Allah yanka min naman nan. Eh, a bani naman nan. Sahad, kamar kana cikin damuwa. Ya ba zan zama a cikin damuwa ba. Me yasa zaka je ka fada wa Alhaji Ado maganar kuɗi da kuma maganar mutanen da ban same su a waya ba? To ai ina kokarin taimaka maka ne. Ya za a yi ka taimaka min bayan ni ne na amince da kai na fada maka? To ai ko ban fada ba na san zai gane hakan nan ba da dadewa ba. To tunda ya gane wannan magana, hankalina yanzu ya tashi. Ba iya kokarin da ban yi ba nemi kuɗin sa in bashi, abin ya ci tura. Sahad, magana gaskiya me kake tunanin yi? Ya zama wajibi in nemi kuɗin shi in bashi, in ba haka ba wata matsalar za ta kunno kai. Me kake nufi da haka? Ina da wani ɗan uwa dai a birni da muke magana kuɗin da shi, kuma na san zai taimaka mu. Kai kana da wata shawara ne? Eh, akwai wata shawara. To dan Allah faɗa mun in ji. Ka je ka samu Alhaji Adamu, ka roƙe shi, ka ce ya baka wasu kuɗin gwargwadon rabin abin da ya baka tun baya, sai ka zo da su ka kuma wata sana'ar.
daga baya in ka samu riba sai ka biya shi. Sahad, kai shiru kawai. Assalamu Aisha ma Hassan zuwa sanar da aiki yauwa kina kokari ina Zainabu fa tana cikin daki to shikenan Aisha na'am Aisha igudu dan Allah aje tsintsiyan nan igudu kije kira mu ungozo ma yanzu na haihuwa ta zo Zainab za ta haihu to igudu Ke Aisha ina za ki kike gudu haka Baba zan je ne kira anguwar zo ma Zainab ce za ta haihu Zainab din eh to mu zama zan je ki je ki bari je duba Rashid inda na bar shi Allah ma ya sa yana wajen Rashid menene haka ne saboda Allah ka tsaya ka ji me nake sannu Zainab yawa ke ga gashi nan ya karu so karu tura yanzu zaki zama uwa sannu fa sannu bai zo bane ba hali yawa masha Allah masha Allah bari kawai in kama gyara yaron ga sai a bashi nono ya sha ka a bashi nono kar a bashi nono kai ku tsaya daga can da Allah kawai wanda ya karu so mun daga nan eh a tsaya daga can da Allah saboda me ne ba za a ba yaro nono ba saboda kallon ruwan nonon na farko mai shigo mai zuwa da ruwan dorowa yana cutar da yaro wani lokaci ma ke har ma kashi yaro yana yi kun ga wannan ruwan nonon na farko yana da kyau kuma yana kunshe da sinadarin da ke gina wa jariri jikin shi shi yasa aka ce a dinga ba jariri yana sha binta na'am da Allah shiga daga ciki ki ƙara samun sauran aikin to shikenan ba matsala sauki da Allah to kuku abinda dubbunta ta faɗa gaskiya ne ai wannan ruwan nono na harko shine na harkon da yaro yake samun garkuwar jikin shi kuma yana kare cututtuka daga wannan kashin na baki da yaro ya sashi shikenan an gama an ce yana kashe yaro tabbas to ai wannan jahilci ne saboda yadda kissan zake ba dan danki ruwan nono na wata shida yadda uwa ke shayar da shi haka yake to haja an hoyaro na sanar shi ruwa babu komi duk sinadaran da yaro ka bukata suna nan cikin ruwan nonon nan har na tsawon wata shida har ya kai girman shi shikenan ba ta da matsala ai ana ba ku kona roko ku yi niyya ku halarci asibitoci Sahad Sahad ya da Allah Sahad haba Sahad kai hakuri yar ka ai ta gaya mu na dauka zancen Alhaji Adamu za ka yi mu ki isa ga kake kira na ban saurare kamar kike tafiya to ba zancen shi zan yi maka ba dan haka tunda an gaya maka sai ka koma gida uwar da jaririn suna jiran ka to alhamdulillah ba komai ba komai ba komai ba komai lahira ya Wai dama yana fita da su safiya ne ne? Me ya faru? Ke gidan mu baya nan, na tafi. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.